ina ba na kokarin gwada ni wani ne daban. Da na ce ina so yi magana da kai kin zuwa kai, amma kuma hakan bai bata min rai ba. Gashi na zo ni da kaina. Lallai ina so na ga man haɗi ni da kai ne. Ci gaba da magana. Ina tunanin kai tsarana ne. Da na so kashe ka da cikin sauƙi na kashe ka. Surya, ina da bayanai da yawa a kanka. In gaya ma, mahaifinka ɗan sanda ne, mutum ne da tsatse kamili mai sauƙin kai kuma mai gaskiya. Kuma shi ya san aikinsa. Ya kama wani mutum irina, amma sai aka sake shi ta hanyar bada belinsa. Wannan mutum ya kashe maka iyaye, ya mai da kai maraya kana yawo a kan titi. A garin haka ne, ka samu ɗan uwanka. Tun daga wannan rana ya kasance wani bari daga jikinka, ka zama masa yaya, wato ƙaninka Jadav. Kana matuƙar ƙaunarsa a rayuwarka. Mutane da al'umma sun yi maka abubuwa da yawa na tozarci a rayuwa. Amma duk da haka baka yanke ƙauna ba. Ka kafa ƙungiya tare da wasu ƙananan yara marasa ƙarfi. Wata rana sai gashi ka gano wanda ya kashe maka iyaye, wato Yadav, ka kashe shi a bainar jama'a. A wannan lokacin mutane da yawa suna tsoron Yadav. Saboda kashe shi da kai, mutane suka fara kallon ka a matsayin mai taimakon su. Goyon bayan al'umma da kake da shi yasa 'yan sanda suna tsoron ka. Daga nan ka dawo uban daba. Daga baya kuma ka fada soyayya da wata yarinya. Da kyau, ina son haka. Wannan shine kundinka. Firoz, shin ka ɗauka cewa mutanen Indiya ba su iya ajiye kundi ba ne? Sunanka na gaskiya Faruk ne. Akwai wani lokaci da ka kasance kai karamin barawo ne a Lunda Bazar da ke Karachi, saboda tsaban son kuɗi kuma ka sai da kanwarka. Daga baya ta gagare ka shine ka kashe ta, aka kai ka kurkuku. Bayan an sako ka shine ka canza sunanka, ka kuma shiga dabar Junaid. Ka samu ci gaban ka ne daga kashe mutane. Kana matukar yunwar mulki da iko, sanadin da ya sa wata rana ka kashe Junaid ka zama uban daba. Har izuwa yau duk wani wanda ya mara maka baya, daga ƙarshe sai ka ci amanarsa. Kuma ka kasance kana masifar tsoron mutuwa, shi yasa kake da mutane 100 da kuma masu gadi 40. Babban mutumi na hannun damanka sunansa Durrani. Kafin shi kuma kana da wani wanda ka taba yarda da shi mai suna Siraj. Firoz, akai kana yawan canza lambobin wayarka. Sabuwar namban ka ta Airtel 989021 111. Firoz, daga Karachi ka tafi gabar ruwa, Ingila, New York, Bangkok, Tokyo. A kwanan nan ne ba da jimawa ba ka samu Canada a hannunka. Ka kashe uban daban da ke can, yanzu haka kuma ka sa idanka a kan ƙasa ta Indiya. Firoz, duk da cewa 'yan matanka guda biyu ne, kana da wasu 3 kuma a gefe guda wanda suke ƙarƙashinka. Sunayensu Sonia, Rina, Preeti. Ba ma haka kaɗai ba, bayan ka kashe uban daban Canada, ka mai da matarsa ta zama karuwarka. Da kyau, lalle kai babban maci amana ne. Amma gaskiya ka ban mamaki. Ba wata hukumar 'yan sanda ta kowace ƙasa da take da wannan kundin. Kai, Durrani, ina bayyana masa surorinsa amma shi sai ya bayyano min nawa. Tun daga ranar da nake karamin barawo har zuwa bayanin 'yan matana. Gaskiya ya burge ni da kyau. Da mamaki